fita daga ido na in rufe ba kowa ne idan ya zo ya dama turancinsa za ka fito ka ce za ka yi masa gyara ba ka zo da wani guntun turancinka bai fi cikin ludayi ba kana wani fita mana kai ne cikin ai ita kanta Ministry of Education din a ƙasar nan hukin take yi mu da muka yi rayuwar firamare a ajin shuri hutu kawai za mu je mu dawo mu tarar ajinmu tsabagen babu daɓe ba tais shuri ya fito ya girma sai dai mu sa kafa mu ci uwar shurin mu shimfiɗa silifan mu zauna a gar mu fita break mu ci shashaka mu ci sharbo mu ci dan sululu mu sai ruwa dan kulli mu sha bakin mu koma aji monita ya ragargaje ka ya tafasa ka sai dai an yi hutu mu tare ma hanya dan sanda ma idan ya kama mu sai dai mu ce masa no exhibit no complainer only God can judge me ya sake mu tafi ina muka ga lokacin koyar wani pure English zaka zo da sharbe ban bakinka da wani turancinka bai fi cikin ludayi ba kana wani fita mana